Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin ku karkada kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a ji yadda 'yan sanda a Mariri suka tafke wani magidanci a bisa zarginsa da sanya taɓarya ya daki matarsa har ta ce gagarin kunan, wato dai da akan ce haƙorin dariya shi yakan yi cizo. Sai na ga har ya ɗauko muciya ya maka mata kai, ita kuma tana buɗe ƙofar da ta fita waje sai ta ce masa za ka yi kisan kai, kawai sai ta faɗi, abin da na ji kuma na gani kenan. Sannan a rahoton nan na komai faɗin kai ba ya tare a radu ba, za a ji yadda lauyoyin Malam Abdul Jabbar suka janye daga ci gaba da kare shi a gaban kotu jim kaɗan da bayanan rahoton likita cewa ai ba shi da lalurar kwakwalwa. Da mu da wanda ake ƙara ɗin muka samu matsaya cewa janyewar mu shine maslaha akan wannan shari'a. To za a je da lauyoyin suka yi barazanar gurfanar da malamin a gaban kotu akan wasu gunduma-gunduman zarge-zarge da aka ce ya yi musu. Muna umartarsa da ya tafi ya je wannan ƙara, domin in bai yi ba za mu ɗauki matakin doka da ya dace a kansa. Haka kuma za a je da direbobin manyan motoci a nan jihar Kano suka faɗi dalilansu na yin bore tare da toshe manyan hanyoyi a duk lokacin da suka samu saɓani da jami'an tsaro. Mu kukanmu shine kaɗai in aka ci zarafin muka ga ba za mu iya haƙura ba, matakinmu shine kawai mai bulokin ɗin hanya, shine abin da doka mu ya tanadan mana. Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma ƙarin wasu rahotannin da ɗumi-ɗumin su. Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura wanda nike rike da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 0805507075 ko ta dandalin ku karkada kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com, kuma za a iya sauraron shirin da ma wanda ya gabace shi a Rahama Radio YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda azancin nan na idan har da lallami da lumana, ai sai a ja bajimin sa da abawa ya sanya ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da suka zana jarrabawar nan ta Arabiya ta sakandare wato yan bayas suka yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta yi wa Allah da annabinsa ta biya kuɗaɗe domin a saki sakamakon jarrabawar. Najib Ismail Muhammad ɗalibi ne daga Gaya ya ce bai kamata ake nuna wariya tsakanin karatun boko da na Islamiyya ba. To ni gaskiya babban korafi na ma shine yana kasancewa za ka ga 'yan boko an saka musu jarabawar su, amma kuma mu bangaren arabiya sai ka ga ta mu an rike ta. Me janyo haka? Ni kaina na rasa menene dalili, to amma kuma muna nan muna bibiya ko da yaushe muna bibiyar mahukunta kan bangaren abin, amma dai har yanzu a biya titira. Ku waɗanne makarantu ne na kun wai? Mu daga GTQSS Gaya da kuma sauran makarantu na arabiya. An jima ɗalibai na kokawa da yadda ake jan kafa wajen sakin sakamakon kammala karatun na Arabiya, sai dai ga alama a wannan karan gwamnatin Kano za ta share hawayen ɗaliban. Ibrahim Ahmad Kiru ya ce tana har sun gana da kwamishinan ilimi na jihar Kano akan wannan batu, amma dai suna daɗa yin tuni. To kuma duba da yanayin yadda aka rike jarabawar gaba kiɗe ba mu da wani yanayi dama da zamu je mu karatu a sassa wanda yan uwanmu da kannanmu wanda suke kishiyoyinmu suna can suna ta digiri da sauransu. Zuwa yanzu kun ƙara bibiyar wasu hukumomi a wanda suka al'amarin ya shafe su? Gaskiya bayan ma mu din akwai wanda suke ma ba ma yan nan Kano ba wanda suke ta challenging kamar kungiyoyi da suke na arewa, kamar mu din ma kuma mun je mun ziyarci gidan Murtala Muhammad, mun je har wajen kwamishina, kuma insha Allahu muna sa ran da abin zai zo ƙarshe insha Allah. To ai dama an ce mahaƙurci shine mawadaci. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda a Gerawa Mariri da ke a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso aka zargi wani magidanci da kashe matarsa jim kaɗan da dukanta da taɓarya bayan da saɓani ya shiga tsakaninsu. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa titin nan na Zaria Road. Yadda aka fuskanci toshe titin Zaria Road musamman daga gun dutse har zuwa kwanar dawakin kudu. Bayan da wasu direbobin manyan motoci suka yi bore domin nuna rashin gamsuwa da yadda suka ce jami'an tsaro na ɗauke musu batiran mota a duk lokacin da suka zarge su da keta dokar sufuri.
sai dai duba da yadda matafiya da dama suka nuna rashin jin daɗi tare da yin kiran a haramtawa masu manyan motoci ɗaukar mataki irin wannan ya sanya wani direban babbar mota mai suna Ahmad Muhammad ya ce ai wannan mataki na toshe titi shi kaɗai ne ya rage musu. Mu kukanmu shine kaɗai in aka ci zarafin mu aka ci mutuncin mu muka ga ba za mu iya haƙura ba, matakin mu shine kawai mai bulokin ɗin hanya shine abin da doka mu ya tanadan mana. Amma za ka ga wannan kamar kuna shiga haƙƙin mutane in kuka tara hanya ba mai shiga ba mai fita, za a iya zuwa da mara lafiya ko wani abu. Ai shi kowane ɗan adam yakan duba maslaha ne, so mu ba mu san me maslahar ba, wannan ita ce maslahar mu. Idan har haka ne su wanda suke kosun problem suke sa aiki faruwa ya kamata gwamnati ta sanar da su haka ya daina faruwa. Matukar ba a son a yi haka to babu yanda za a yi mu haka, amma matukar za a zo a cutar da mu ko a kwashi yaran mu ko a kama direba ko a doki direba ko a ci mutuncinsa ko a yi matara ta karfi, wallahi ba mu da wata mafita illa mu rufe hanya. Wannan shine kaɗai mafitar mu. In mun kulle hanya za mu samu maslaha, kuma ba wai nan ba, tun daga Lagos, Wari, Port Harcourt, Enugu, Umma Ahiya duka hanyar mu ne, ba inda ba ma yin wannan abun matukar an ci zarafin mu, dan dai ma nan arewa ne. Akwai buƙatar hukumomin tsaro a jihar Kano da masu ruwa da tsaki a ƙungiyar matuƙa manyan motoci su tattauna domin magance ɗaukar mataki irin wannan a nan gaba. To kafin ajiyar da a rahoton nan na komai faɗin kai ba ya tare a radu ba, lauyoyin Malam Abdul Jabbar suka janye daga ci gaba da kare shi a gaban kotu jim kaɗan da bayyanar rahoton likita cewa ai ba shi da taɓin hankali, baya ga yadda suka yi barazanar gurfanar da malamin a gaban kotu akan wasu gunduman zarge-zarge da aka ce ya yi musu. Kuna yunkurin a kwace mishi mata ta hanyar kiran ta kuyi magana ko kuma ku yi magana da ita shi yana tsare ba tare da kun nemi izininsa ba. To za a ji ƙarin bayani a kai, amma dai kafin sannan ina ga leƙa asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, inda wannan wata na Satumba aka ware shi domin ƙara wayar da kan al'umma dangane da irin illolin da ke tattare da lalurar nan ta amosanin jini. Garzali Habibu Jafar shine babban sakatare a kungiyar masu fama da lalurar amosanin jini na jihar Kano, wato Kano State Sickle Cell Club, reshen asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. An ware wannan wata ne don wayar da kan sikiloli da iyayen sikiloli da yadda za su kula da kansu da yadda iyaye za su kula da 'ya'yansu, sannan kuma da yadda za a dakile yaduwar lalurar sikila. Ta yadda kuma za a dakile yaduwar lalurar sikila shine ta gwaji kafin a yi aure. Kafin ma ka shiga soyayya da budurwa ya kamata ka san genotype ɗinta, ta san naka. Ka san rukunin jininta, jinsin jininta. Yawa, ta san rukunin jininta, ka san rukunin jininka. Zai iya daidaita, ba za a samu yaduwar sikila ba. In zai iya daidaita shi kenan ba za a samu yaduwar sikila ba sai a aure, amma in zai kawo yaduwar sikila muna kira ga al'umma a dakata da yi saboda shi ne mafita. A nan Kano adadin masu lalurar amosanin jini da ke rasuwa na daɗa ƙaruwa. Shin ko ina dalili? Khalid Musa shine mai magana da yawun kungiyar Kano State Sickle Cell Club a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. A gaskiya haka ne, ana samun rasa rayuka sosai ma, musamman ta bangaren wannan larura ta sickle cell. To kamar me yake ja yawaita rasa rayukan, kuma kashi an ce kamar kuna samun magunguna? A gaskiya abin da yake rasa rayukan ba zai wuce a wani lokaci karancin jini ko kuma karancin isassun magunguna da suke fama da su. Wani lokacin za ka ga an kawo mutum ba jini, kafin a je a yi kokari a samo jinin a sa masa, ko su zo da dono wanda zai iya ba da jinin, sai ka ga kwanansa har ya kai ga karewa. Wani lokacin ma wani kuma za a sa jinin, sai ga bayan an sa kuma sai ka ji an ce mutum ya rasu ko wani abu ne. Mata da ke fama da lalurar amosanin jini na akan gaba ta fuskar fama da kyama a duk lokacin da suka tashi aure, duk kuwa da yadda doka ta haramta hakan. Sunana Aisha Abdullahi Said. Mu mata gaskiya lalura tana dan ba mu wahala a unguwa haka, sai kaga ana kyamar mace ko wani abun, to sikila ba a bar kyama bace. Ina roko ga jama'a su taimaka, su shigo su tallafa wa sikiloli, kuma su daina hana a aure su, don sikila ba ɗauka ake ba, ana haifan mutum ne da shi. Kuma in muddin kan ai auren aka yi genotype, muna so al'umma don Allah, ko ba ma sikila ba, al'ummar gari su taimaka in za su yi aure, kowa ya san genotype ɗinsa, jinsin jininsa, saboda mu a dakale yaduwar wannan ciwo. Dr. Hussein Muhammad shine babban likitan asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, ya ce suna bayar da kulawa ga masu lalurar ta amosanin jini. Shin kowanne irin taimako masu lalurar ke bukata?
Ga Rahima Aliyu Nuhu. Muna godiya kuma ga waɗanda suke taimaka mana, muna godiya sosai da muna samun taimako ta wani bangaren. To amma muna buƙatar kuma a ƙara taimaka mana zuwa shugabanni manya-manyan attajiranmu da muke da su. Muna buƙatar don Allah su ƙara taimaka mana a bangaren taimakon magungunuwa ne tunda muna da magungunuwa masu tsada. To muna so don Allah a ƙara taimaka mana sosai. Masu hikima dai na cewa ai cuta ba ita ce mutuwa ba. To madalla. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce, kai jama'a, ta yaya za a samu gwal a sankon bil'adama? Saƙo daga Bashir Khan Wailari. Masu manyan motoci ku ci gaba da haɗa kanku. Saƙo daga Yazid Mai Yagot. A gaskiya ya kamata gwamnati take biyan jami'an tsaro haƙoƙinsu. Saƙo daga Awala Damaga unguwa 3. Kifi na ganin ka mai jar koma, ina kwalaban giya kuma a cikin dusa? Saƙo daga Babalu Sagagi. Masu ba da taimako Allah ya biya ku da gidan aljanna, saƙo daga Maryam Hadi Ado unguwar Gwale. Masu manyan motoci da jami'an tsaro ake fahimtar juna, saƙo daga Musa unguwar Mai Yasin Ɗanja jihar Katsina. Su kuwa saƙonnin Adanan Nura Romo da na Walida Gyaranya da na Shafa'atu Kanwar Rayyanu a Huta to Effect Hotoro da na Abdullahi Muhammad a Sauki Baki da na Iro mai gyaran a daidaita sahu 'yar magaji da na Suleiman Shehu direban kurkura da na Nazifi Mukutar da na Nazir Falke Enterprises da na Suwaiba ya kasai da kuma saƙon Rabi'atu da Yabu unguwar Rimi. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 0800 5507 0759 a yanzu. To da yake an ce haƙorin dariya shi yakan yi cizo, sai gashi ofishin baturen 'yan sanda na Mariri sun cafke wani magidanci a Gerawa Mariri a bisa zarginsa da sanya taɓarya ya daki matarsa har kuma ta rasa ranta. Matar mai suna Aisha Muhammad wadda ke da 'ya'ya guda 2, makwabta sun ce sun dai jiyo ihunta tana neman ɗauki kafin daga bisani kuma su ga ta faɗi ƙasa. Idan tsakanin Allah farko kuka muke ji, kuka ya karewa ni sallah ma nake ba idan bahe nace kuka nan yayi yawa. Na zo na ha kwana he naga anan ake rigima. Sai na sami mai gida ina cewa matan nan ba ta jin magana, na hana ta yawo ta haƙi. To shikenan sai na koma gidana, sai nake sa da mai gidana to rigima ma babba ce ku fito ku tema. Ita wannan makociya ta tato da gudu babu me yake faruwa. Na ce wallahi tashin hankali ne. Kaza muka samu baiwa Allah jini ina zuba a kanta. Ita makociya ta tallafo ta haka ana aka dauki mai a daidai ta yaro izo aka dauke da aka kai ta asibiti. An je asibiti an ci bota daga nan rai ihalinsa ta karasa. To ni da shi kenan abu da muka sani. Jini ne kawai yake kurara. Kamar akan ku me kuke zargin ya haifar da ciwon? To mijinta ake zargi mana. Kamar duka ne kuke zargi? Duka ne aka ce da muciya. Suna na Umma Kaltume. Ku da mun je mu sana yara suna ta kuka a gida. Sai muka zo muka sabe ta a sharbe. Na daga ba numfashin nan kadan. Sai aka ce a'a a kawo a je sahu a kai ta asibiti. Muka je asibiti za a kwantar ta a gado sanar da halinsa shikenan abin da mun gani kenan. Kamar a hanya bata ce da ku komai ba? Bata ce bana komai ba wallahi. Amina Muhammad yarinya ce 'yar shekara 16 kuma 'ya ce ga marigayiyar. Ta ce ita dai tana kwance a ɗaki ta rika jin ihun babarta, babanta yana ta dukanta da taɓarya. Lokacin da suke yi cacar baki ni kaina ciwo yake mu, shine na je na kwanta a ɗaki. Da na je na kwanta a ɗaki sai ina bacci kuma ina ji a mafarki ai kaman faɗa ma ake yi. Da na tashi kuma sai na ga har ya ɗauko muciya ya maka mata kai, ita kuma tana buɗe ƙofar ta balla kofar tana kokarin dai za ta fita waje. Da ta fita waje sai ta ce masa za ka yi kisan kai, kawai sai ta faɗi. Abin da na ji kuma na gani kenan. Waye dukan da muciya? Mijinta ne, babanmu ne. Me ya haɗa su to? Gaskiya ban san abin da ya haɗa su ba, abin da na ji kenan shine kawai. Tun da farko an ce magidancin da ake zargi wato Usman yaranta a Nakare, in banda da aka ce mai unguwa ya masa dabara ta wayar salula ya ce da shi ya dawo ai bata mutu ba. Da na dai ofishin baturen 'yan sanda na Mariri suka tafke magidancin. Ita dai Aisha Muhammad an ce 'yar asalin jamhuriyar Kamaru ce kuma tun 'yan uwanta suka zo. Ko da dai an ce sun lashe takobin ba za su riƙe yara biyun da marigayiyar ta bari ba, tun da dai babansu ya kashe musu 'yar uwa. Mu fatan da muke yi a hukunta shi daidai da abin da ya girba saboda ya zama izina ga ɗan. Idan aka ce za a yi irin wannan ana cewa a yafi an yafi, gobe ma wani zai yi. Ko da ana takama ba ta da ƴan uwa, matan ne na farko musulma. Sannan kuma ai mu ne ƴan uwanta.
wallahi har sai inda karfin mu ya kare. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano ya ce mu dakace su. Sai dai kungiyar nan ta Global Community for Human Rights Network ta ce za ta ci gaba da bibiyar al'amarin. Abubakar Musa Abdullahi shine babban jami'i da ke kula da ofishin kungiyar a karamar hukumar Tarauni. 'Yan sanda su tabbatar da nasu binciken mu ga kuma me za su za mu zuba ido domin ba za mu bari haka ba gaskiyar magana. Domin in an bari haka nan gaba wani ma zai sake kwaɗayin ya sake yin irin wannan makamancin wannan. Ita kuma muna fatan Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Kamar ita ana cewa asalinta 'yar kamar ce haka, danginta da sauransu kun ɗan yi magana da su? Akwai yayanta da ya zo da kuma wata kamar ya ce a wurinta, ita ma ta zo daga can mun tattauna da su kamar yadda muka tattauna. Insha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan kes din daga nan har illa ma sha Allah sai mun tabbatar da an hukunta shi. Tuni dai 'yan sanda suka bayar da damar yin jana'iza ga marigayiya Aisha Muhammad, a inda kuma aka ce dare da rana shi mijin nata Usman kuka yake yi kashirban yana kuma da na sani a ofishin baturen 'yan sanda na Mariri. Masu hikima dai na cewa ai saurin fushi shi ke haifar da na sani, kana gani ga wane ya ishuwa na tsoron Allah. To yanzu kuma sai rahoton nan na komai faɗin kai ai baya tare a radu ba, kana tusa ba ta hura wuta. Domin a yau ne babbar kotun shari'ar Islama da ke a kofar kudu ta ci gaba da sauraron shari'ar da ke a tsakanin Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara da kuma gwamnatin jihar Kano kan wasu gunduman zarge-zarge da ake yi wa shehun malamin na ɓatanci ga fiyayyen halitta wanda ya fi kowa gata duniya da lahira. Sai dai a zaman kotun na yau kallo ne ya koma sama. Bisa ga yadda aka gabatar da sakamakon gwajin lafiyar kwakwalwar malamin da likitoci suka gudanar kuma suka yi nuni da cewa ai Abdul Jabbar lafiyarsa kalau ba shi da tabin kwakwalwa. Kuma jim kaɗan da hakan sai ɗaya daga cikin lauyoyin malamin wato barista Haruna Magashi ya ce dukkaninsu lauyoyin malam Abdul Jabbar sun janye daga ci gaba da kare malamin, a don haka ya nemi wasu lauyoyin amma ba da su ba ga a kabari. Abin da ya janyo haka shine tattaunawa da muka yi tsakanin mu da wanda ake ƙara. Mun yi wannan tattaunawa ranar talata 14 ga watan Septamba, kuma daga wannan tattaunawar da mu da wanda ake kara din muka samu matsaya cewa janyewar mu shine maslaha akan wannan shari'a. Sai dai za a yi haƙuri a doka ta aikin lauya, abin da ya faru tsakanin lauya da wanda ya tsayawa ko da bayan ya daina tsaya masa ne sirri ne wanda haramun ne a bayyana shi, don haka shine iya abin da za mu iya faɗa. Mun samu matsaya tsakanin mu da wanda muke wakilta a baya Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara cewa janyewan mu shine maslaha, don haka muka janye. Yayi zargin kamar cewar wai kuka kana shi magana a zaman baya yana roƙon kotu da ta bashi dama ya muku tambayoyi. To ba wannan wani abu ne kuma kamar dai ya faɗo akan abin da na ci, ba ni da hurumin da zan ce ga abin da muka tattauna ko ga wasu maganganu da muka tsakaninmu da shi. Daga bisani mai shari'a Ibrahim Sarkiola ya ɗan numfasa tare da tambayar Abdul Jabbar ko yana da sha'awar sake ɗaukar wasu lauyoyin, ai kuwa gaba gaɗi sai ya ce kamar da ƙasa. Barista Mamman Lawan Yusufari na daga cikin lauyoyin gwamnatin jihar Kano a shari'ar. Rahoto na farko akan jinsa an tabbatar da cewa yana ji kalau kamar yadda kowa yake ji. Hakanan kuma rahoto na biyu ya nuna yana da hankali sosai, cikakken hankali, bai da taɓin kwakwalwa. To daga nan sai kuma lauyoyinsa suka gabatar da takarda cewa suna so su janye daga wannan shari'a. Ba a sa lauya dole ya yi aiki, yana da dama ya yi aiki, yana da dama ya janye. Mu a bangaren mu ba mu yi suka ba wajen janyewarsu. Ana raɗin cewa an ɗan samu saɓani a tsakanin lauyoyin da kuma shehun malamin Malam Abdul Jabbar akan wasu zarge-zarge da aka ce ya yi musu. Na farko ya yi magana cewa dole kuka tilasta mushi da kada ya magana domin a ci gaba da tsare shi a gidan. Sannan ya yi maganar cewa kuna yunkurin a kwace mushi mata ta hanyar kiran ta ku yi magana ko kuma ku yi magana da ita, shi yana tsare ba tare da kun nemi izininsa ba. Na uku, kun anshi naira 300,000 a hannun shi da niyyar za ku je tare ɗan jarida ku wanke shi daga ƙin ansa wannan tambayar wannan shiru da yi. To anan ma an ce lauyoyin sun musanta dukkanin zarge-zarge irin waɗannan tare da barazanar ɗaukar matakin shari'a a kansa. Barista Rabi'u Shu'aibu Abdullahi ina ɗaya daga cikin legal team ɗin da suka janye yau daga wakiltar
Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara Abu. To wayannan duk zarge-zarge da yayi ƙarya ne ba, kuma muna umartarsa da ya tafi ya je wannan ƙara, domin in bai yi ba daga nan zuwa sati za mu ɗauki matakin doka da ya dace a kansa. Abin da zan ƙara a nan wajen shine da yake amsawar misali aka je aka ce a auna kwakwalwarsa, yanzu ba gashi an kawo an ce kwakwalwarsa lafiya lau ba, shin amfanuwa yayi da wannan ko cutuwa yayi? Amma mu ba mu hana shi amsawa kuma mun ƙi masa bayanin dalilan rashin amsawa ba haka ba. A yanzu haka dai mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 30 ga wannan wata na Satumba da muke ciki, a inda kuma aka tafi da Malam Abdul Jabbar zuwa kurkuku domin ci gaba da tsare shi. To ai dama masu hikima na cewa komai faɗin kai ba ya tare a radu ba. To yanzu kuma ga mahaifiyar yaron da ya samu taimako wanda aka saya wa magunguna na Naira 6,800 daga cikin wani tallafi na Naira 15,000 da wani bawan Allah ya aiko da su. Ni ce Lamratu, maman Amina Adamu, gashin naga an saya mai fama da matsala kafa, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan iyayensa da gafara, Allah ya share kasa a goshin su, Allah an so magani na 6,800, Allah ya sa tsinta a gidan aljanna, Allah ya kare sharri masu sharri. To a dazu ne kuma wani bawan Allah ya kawo tallafin Naira 12,500 domin yarinyar nan Sakina Umar 'yar asalin jihar Zamfara, wadda wasu mahara suka harbe ta a baki har kuma harsashi ya lalata mata baki da haƙora. A don haka a yanzu tana asibitin kashi na Dala tana jinya, kuma za mu mika mata wannan tallafi. Da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Dahir ya kasai da kuma Tukur S Tukur, ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.